One Arewa TV. Tashar ku zaɓin ku. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna kasuwar crypto. Wacce ni Khadija Muhammad Umar zan gabatar tare da Ankabut Satoshi. To, a yau za mu tattauna akan Notcoin. So Malam Ankabut, menene Notcoin? Jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Ankabut Satoshi, shugaban crypto na jihar Bauchi. Amma kafin na fara magana akan Notcoin da kuma fashewar Notcoin, bari in gyara rigana. Kun san aka ce in ta fashe sai a hankali. Yawa. To, tambayar da mutane suke mana ko kuma kallon da mutane suke mana. Sun gan mu ko mun ɗauki waya muna ta tattabawa. Ana ta haka. A'a, wayannan sun zare ne? Me matsalan su ne? Ba su da aikin yi ne? Ana dai ta da kallon mahaukata. To, sai haka dawo ma ana zolayen mu. Yaushe za ta fashe? A'a, za a kai mu da Wanau? A'a, Dubai za mu je? Duk da irin wayannan tambaya na ta mana. To, jama'a, Notcoin ta fashe. Notcoin ta fashe. Masu mana kallon mahaukata za mu zo kanku. Notcoin ta fashe. Shi Notcoin akwai kamar yadda yake Notcoin. In aka ce Notcoin babu kuɗi. Coin kuɗi ne ai. Not kuma babu kuɗi. So kamar yadda sunan ya zo ana ganin sa kawai kamar irin abun wasan yara ne. To kusan ma kamar abun wasan yara ne. Saboda me in ka bude wayanka kawai a cikin waya yake mining din shi. Kawai za ka ringa tapping ne kana tara coins din yawa, kana tara coins din har ka tara yayi yawa. In kana da referral shi ma ka tara yayi yawa. So shi wannan Notcoin din nan wani coin ne kawai aka kirkiro shi a cikin application din Telegram. Wanda ta yadda za ka yi amfani da shi shine za ka ringa tapping din wayanka ne a cikin application za ka ringa tapping din wayanka ne kana tara wayannan coins din. Shi kawai hakan shine Notcoin. Abinda kawai Notcoin yake nufi kenan. To, wani kalubale kuka fuskanta akan shi wannan Notcoin din? Kamar yadda na faɗa kafin a baya, jama'a da yawa suna mana kallon mahaukata, suna mana kallon ba mu da aikin yi, suna mana kallon ba mu san me muke ba. To kuma gwamnati ta mun rasa aiki, gwamnati bata ba mu aiki ba, mun zo muna ta shirme, muna ta shiririta. Ba irin dai kallon da ba mana ba irin maganan da ba mana ba, tunda har ta kai ga da iya cewa za a kai mu da Wanau. Kin san ai abin ya girma. Gaskiya. So wannan ɗaya daga cikin kalubalen da muka fuskanta kenan wurin mining ɗin wannan coin ɗin. Wato jama'a da yawa suna mana kallon bamu da aikin yi kuma ba mu san me muke ba. Mu kuma da yake mun yarda da project ɗin ko kuma da kuma musamman ma kamar yanzu mu mun goge harkan. So ya kamata a ce mutane sun ji mamaki ya aka yi wayanda aka san sun daɗe a harkan crypto kuma suna wannan abun na wasan yara. To hakan ya kamata a ce mutane sun hankalta cewa mun san me muke. Wannan ba abun wasa bane. But amma kawai ana ta mana kallon still ba mu san me muke ba. So gaskiya kalubalen da muka fuskanta yana da yawa musamman daga gurin abokananmu, ƴan uwanmu da kuma sauran mutane baki daya. Sukan kira mu sunaye daban-daban, sukan ce mana kaza duk akan wannan Notcoin ɗin. Amma dai cikin ikon Allah dai mun yi kokari mun yi abin da ya dace, hakan bai sa gwiwan mu mun sa kwasa gwiwan ba. Muka ci gaba da mining har ta kai ga wannan matakin. Okay, so wannan kalubale ne wanda kuka fuskanta daga gurin jama'a. Akwai wani kalubalen da kuka fuskanta a yayin yin Notcoin din, ina nufi a shi project din karan kansa ko yanayin mining ɗinsa ko kuma yanayin da yanda aka yi claiming da sauransu? To gaskiya wannan shine project na farko da aka fara kirkiro shi wanda za mu ringa tapping a waya. So mu ma abin mun daɗe muna tambayan kanmu wannan wani irin project ne. Amma duk da kasancewan ba mu san menene motive behind wannan project din ba. Shi wato Shasha wanda ya kirkiro Notcoin din, shi da ya kirkiro Notcoin din, to ba mu san shi ma menene manufar da yake da shi ba da ya kirkiro da shi. Amma wannan shine project na farko da aka fara yi a duniya ma gabaki ɗaya wanda ake tapping ɗin shi da waya. Sai kuma ya samu karɓuwa wurin jama'a. Dama duk success in project, idan aka samu project ta zama successful, ta samu ci gaba sosai, to yana da alaka ne da karɓan da abin da mutane za su yi. To ya kasance gashi nan project an dauke shi kamar wasa, but amma mutane sun dauki abin da karfi. So duk da dai mun facing din challenges sosai, ganin cewa project ne wanda bamu taba ganin sa ba,
amma mun zo mun karɓe shi. So wannan ma challenge ne. Kuma mutanen da mu muka kawo musu wannan abun, idan abun ne ya zama ba successful ba, dole za su ringa mana kallon mutanen da za su mana kallon mutanen banza saboda mun kawo musu abin da bai kawo musu ci gaba kuma ya bata musu lokaci. So wannan ma challenge ne gaskiya. Okay. So farin ciki bayan ta fashe. Wani farin ciki irin kuka samu kuka jin daɗin da jama'a suka yi bayan Notcoin ta fashe? Har ga Allah dai ni ba na ma duba na farin cikin, saboda mu harka ne wannan mun daɗe muna yin ta. Ina duba farin cikin jama'an da suka amfana da shi ne. Akwai mutane da yawa wanda ba su taɓa riƙe 100,000, 50,000, 300,000, 500,000 har miliyan ɗaya nasu na kansu ba. Amma sanadiyar wannan coin ɗin nan, sanadiyar Notcoin, akwai mutane da dama wanda sun taimaki kansu, sun taimaki 'yan uwansu, kuma sun taimaki iyayensu da shi wannan kuɗin da suka samu a Notcoin nan. Akwai wani ma da ya bani wani labari akan yadda ya sarrafa kuɗin. Gaskiya abin har na ji kamar ne kuka wannan lokacin. Ya ce wallahi ba shi da ko sisi, kawai sai ta fashe mai ya samu kusan sama da 600,000. Mamansa dama hawan jini da ita, ya ce ya siya mata magani, ya yi wasu abubuwa, ya mata wasu damuwa. Ta gode mai har kuka take, kuma ya samu kuɗin jari. Ya ce ƙarshen ta ma wanda ya refer ɗinsa, wanda ya sa harkar ne, ya ce shi dai ba su kyautan 50,000. Shi kuma wancan nan ya ce a'a, shi wannan 50,000 ne ya mai masa kyauta, ya yi amfani da shi ya ƙara ma kansa jari. To amfanin dama wannan kuɗin shine idan wayanka ƙarama ce ka yi upgrading ɗinta, idan kuma kana da wasu damoyi jarinka ƙarami ne, wannan dama ne ta baka na samun ƙara ma kanka jari, saboda wannan kuɗi ne wanda ba zuwa wani lokaci za a iya neman shi a rasa. To gara ka yi amfani da damar ka tun kafin damar ta wuce maka. In ka samu irin wannan kuɗin ka, yana da kyau a ce in kana da jari ka ƙara jari, in kana da wasu damoyin da za ka yi, ka yi wasu damoyin da za ka yi. So gaskiya wannan abun farin ciki ne sosai. Amma ku masu kallon mu, ku kalle ni mana, ku kalle ni da kyau. Ta fashe ko bata fashe ba? Ta fashe. Ba sai na faɗa muku ba, ta fashe ko bata fashe ba? Ta fashe, ta fashe. So wannan alkhairin nan da muke ciki, insha Allah muna sa a ranmu cewa za a ci gaba da samun wayannan alkhairin nan dubunsu. Dan ma ba a ba fara samun kuɗi ba, har ga Allah ba ma fara samun kuɗi ba. Notcoin kawai ta buɗe hanya ne, amma akwai project da yawa wanda za a samu kuɗi a kai. So kawai ku kasance tare da mu ku kasance kuna bibiyan mu a koda yaushe saboda samun bayanai masu matukar muhimmanci. Okay, so ka ambaci projects wanda za su zo nan gaba kamar upcoming project kenan? Tabbas. So muna so ka ɗan ƙara mana bayani akan upcoming project ɗin da kai, tunda kai ka ɗan san abubuwan. So akwai upcoming project ɗin da akwai expectation ɗin jama'a sosai yanzu haka akai. So wasu upcoming project kenan wayannan? A gaskiya akwai projects da yawa tunda Notcoin ta buɗe hanya. So akwai projects da yawa wanda muke gani daga nan zuwa ƙarshen wata da kuma watan da za mu shiga, su ma za a yi launching ɗinsu, kuma muna tabbacin ba mamaki za a iya samun kuɗin da ya fi kuɗin da aka samu a over. So project kamar su a TapSwap, Pop BRC, Catizen da menene Over Wallet, Bondex da sauransu. Da akwai project da yawa wanda muna hasashen su ma project ne masu kyau wanda kuma za a samu kuɗi ta harkan mining. So idan ba wannan kuma shawara ne kuma kalubale ne ga mutane, duk wanda ya san yana da waya kuma wayan ba ta kawo masa kuɗi, to ya kamata ya ɗauki wannan a matsayin challenge. Ya kamata ce kana da waya kuma wayan ta dinga kawo maka kuɗi. So gaskiya akwai upcoming projects da yawa wanda su ma za su fashe a cikin kwanan nan. So muna fatan su fashe su fi na Overwall, su fi na Notcoin. Muna fatan su ma su fashe su fi na Notcoin saboda jama'a su amfana sosai, kuma jama'a su fahimci cewa fa mahaukata bane suke mining din nan. Yawwa, duk wani wanda yake mining mai hankali ne. Yawwa. So a ƙarshe dai menene shawaranka ga waɗanda ba sa mining kwata-kwata ma? Shawara ta guda ɗaya ga waɗanda ba sa mining shine, kana da waya ne kuma wayan ba ta baka ko sisi. Ya rage naka ka yi abin da za ka taimaki kanka, ko kuma ka ci gaba da kallon wasu su suna taimakan kansu da kuma yan uwansu. So a matsayinka na wanda baka mining kuma baka yarda da wannan project din ba, na tabbata tunda Notcoin ta fashe akwai mutanen da ka sani, maybe yan uwanka ne, maybe abokananka ne, waɗanda sun samu kuɗi a wannan harkan. So kai a matsayinka na kai ma mabukaci, me ya kamata ka yi? Sai ka ɗauki wayanka ka ajiye girman kai. Lokaci ne kawai na neman kuɗi, ka ajiye girman kai, ka zo ka samu magabata
wayanda sun san harkan nan su ma su daura ka harkan nan ka samu kai ma abin da zaka taimaki kanka. Ina ga wannan shine. To jama'a nan zamu dakata a cikin wannan shirin namu. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya, za mu kawo muku projects da dama wanda ya kamata ku sani a game da wannan shi crypto din. Ni ce taku Khadija Muhammad Umar da kuma shugaban 'yan crypto na jihar Bauchi, Ankabut Satoshi. Sai wani lokacin. Is Star C the magic beat?